Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta addu'o'i da Qur'ani, addu'o'i da wurdi da Qur'ani da sunna. Mun kun fatan alkhairi. Muna addu'ar Allah ya riga ya karbi ibadunmu, ya biya mana bukatun mu, ya karba addu'o'in mu gabaki da. A yau mun zo muku da wata addu'a wadda take daga bakin da baya ƙarya, wato daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan addu'a daga hadisi take, kuma insha Allah rabbi za a samu biyan bukata. Wannan addu'a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta lokacin da ya shiga damuwa, ya nemi sauki wani bako, bai sami ya nemi matansa da ko akwai wani abu a wurinsu domin sauka wannan bako, kuma karshen sa'a babu wani abu daga wurinsu, sai ya roƙi Allah da wannan addu'a. Kuma a lokacin nan bayan roƙi Allah da wannan addu'a, aka riga aka yi masa kyautar gasasshiyar akuya. To muna fata Allah zai karbi ibadunmu, ya biya mana wannan bukata da alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa kamar yadda zuwa a cikin hadisi. Amma kafin nan mu bayanin wannan addu'a, muna roƙon ƴan uwa da Allah ya taimaka yi mana subscribe na wannan tasha, sannan ai like na wannan bidiyo namu da sauran bidiyoyin mu, sannan ai share wannan bidiyoyi domin sauran ƴan uwa su amfana. Mun gode. Ya zo a cikin hadisi, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saukar da wani bako a gidansa, sai ya aika zuwa wajen matansa yana neman abinci daga gare su domin ya riga ya girmama wannan bako, amma bai samu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma inni as'aluka min fadlik, wato ya Allah ina nema daga falalarka, wa rahmatika, da kuma rahmarka wadda ta riga ta gama komai, fa innahu la yamlikuha illa anta, babu me wannan falala da wannan rahama face kai. Mun kai ne kake aiko da ita, kai ne kuma kai kaddara ta, babu kuma wanda za a nemi irin wannan bukata in ba kai ba ubangiji. Hudiyat ilaihi shatan masliyatan, sai aka riga aka yi masa hadiyar wato akuya wadda take gasasshiya. Idan muka dubi wannan aiki, wannan hadisi, za mu riga mu ga yana nuni da karɓuwar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ubangijinsa, da yadda ya riga ya miƙa lamarinsa da cewa komai, arziki da rahama duk tana wajen ubangiji. Don haka miƙa lamari ga ubangiji shine zai sa a riga a fita daga duk wani yanayi da ake ciki. Wannan addu'a ana yin ta yayin da arziki ya riga ya karanta, yayin da arziki kunci ya riga ya samu mutum, arziki ya riga ya masa karanci, to insha Allah rabbi sai a yawaita faɗin wannan addu'a. Wannan addu'a in aka yawaita faɗinta, to insha Allah rabbi kamar yadda muka gani a hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala zai riga yi wani abu. Daman shi mai yawan karanci ne, shi mai yawan bayarwa ne, shi mai bayarwa ne, kuma baya gajiya wajen bayarwa. Wurin sa khaza'inuhu la yanfadu, wato taskokin arzikinsa masu karewa. Shi sa muke kira ga 'yan uwa cewa a riƙe wannan addu'a. Wannan addu'a sahihiyar addu'a ce daga bakin manzon Allah, domin ita duk wata addu'a da take ta manzon Allah duka ta fi wadanta. Duk wata addu'a da take daga wajen manzon Allah, to ta fi fa wajen wani manzon Allah.
da haka a riƙe wannan addu'a mujarraba ce, wannan addu'a ce wadda take da stamp daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan ƙara maimaita ta. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. A ƙarshe ina so yan uwa kullum idan aka daga shiga yanayi na rashin arziki ko na ƙarancin arziki da abin wadata da abin hannu, wato a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan a dage da ibadu da za su riga su kusantar da mutum ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a guji abubuwa da suke jawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma neman kamun kafa da lokutan addu'a waɗanda suke kamar kafin sallar asubahi, wato thuluthul layl, 1/3 na dare na ƙarshen dare, wato thuluthul akhir, wato 1/3 na ƙarshe na dare, da kuma ƙoƙarin yin sadaka da abubuwan alkhairi. Muna fata Allah ya riga ya karɓa mana ayyukanmu, ya riga ya tattar mu alkhairin duniya wa lahira. Ina fata a ƙarshe ya yi mana like da subscribe domin ƙarfafa mana gwiwa da kuma